Mun samu labarin cewa an kama ɗan uwanmu K.C Gwoza, ɗan gwagwarmaya mai kishin al'umma mai fitowa social media ya faɗi abubuwa da ake wa talakawa na zalunci a garin Gwoza. Sai muka tashi da labarin cewa an kama shi. Wannan ba abun mamaki bane. Dama a duk sanda kace zaka faɗi gaskiya akan miyagun 'yan siyasa da azzalumai daga cikin su, to daga 'yan siyasan har magoya bayan su ba za su barka ba. To amma wannan ɗaukaka ce ta zo insha Allahu. Allura ta tono garama. An yanka ta tashi. Kun kama mutum ɗaya, yau kuma mutane 100 za su bayyana insha Allahu su ci gaba da faɗa irin abin da shi yake faɗa. Abin da ba kwa so shine wannan zalunci da ake, wayannan miyagun 'yan siyasa ana kashe talakawa, ana zubar da jinin talakawa, ba sa fitowa su yi magana, sai dai su zo su ma mutane karya. Shi wannan bawan Allah ya fito yana bayyana matsalolin da muke fama da shi, amma sakayyan da aka masa shine aka kama shi don wato a rufe wa sauran baki. To insha Allahu yanzu bakin mu ta buɗe, dole ne mu fito mu faɗa wannan zalunci da ake yi, dole ne mu fito mu gaya wa al'umma wannan zalunci da ake yi a canza, a gyara, ba za mu yadda ba. Matasa lokaci yayi, dan an kama ɗaya daga cikin ku, kada ku tsorata, kada ku yi bakin ciki, ya kamata ku kara samun action, kamar an muku allura ne. Ku fito ku faɗa matsalolinku, saboda mu matasan Gwoza ba a san mu da tsoro ba, mu matasan Gwoza ba a san mu da ja da baya ba. Don haka wannan lokaci ne da ya kamata mu bayyana wa duniya halin da muke ciki, saboda Gwoza garinmu ne, garin iyayenmu ne, a can aka haife mu. Ya kamata mu fito mu nuna kishin mu, kuma mu fito mu nuna goyon bayan mu ga dan uwanmu da aka kama, a sake shi, saboda kama shi da aka yi zalunci ne, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo masa mafita, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake shi.